sayyada halimatu sa'adiyya Allah yake cewa wulida mauludan bi makkata duba summa duba liman arda'atu. Allah yake cewa an haifi wani abin haihuwa a garin Makka. Yardan Allah, aljannan Allah ta tabbata ga dukkanin wanda ya shayar da abin haihuwan nan. Aka ji murya, aka rasa wane ne yi murya. Gabaki daya Allah da ikonsa sai gaba ɗayan tsuntsaye suka ce ya Ubangiji ka ba mu shayarwan wannan jariri, za mu kula da shi, za mu ji da shi. Allah yake cewa ku yi haƙuri, wannan shayarwan ba naku ba ne. Girgije ya ce ya Ubangiji ka ba ni renansa, zan kula da shi, zan shayar da shi, zan kai shi duk inda yake so a duniyan nan. Allah ya ce ka yi haƙuri, wannan shayarwan ba naka ba ne. Sai mala'iku suka ce ya Ubangiji ka ba mu shayar da wannan abin haihuwan, za mu kula da shi, za mu rene shi. Allah ya ce ku yi haƙuri, wannan abin haihuwan ba naku ba ne, domin Allah ya ce na gudanar da wannan shayarwan na abin wannan haihuwan a hannun sayyada halimatu sa'adiyya alaiha salatu wassalam. Allah ya ce ita ne za ta shayar da shi, ita ce za ta kula da shi, ita ce za ta rene shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Rannan sai sayyada halimatu sa'adiyya suka tafi gona suna roran kayan gona. A gonan sai suka ji hatifi, suka ji murya, ana musu murya.